لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخذنا في الدرس الماضي تعريف الإسلام وراتب الدين الثلاثة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. درسنا من بعد كل كتاب من أصول الثلاثة من أوكي بياني أكن واتو مسلنشي كو من يبياني أكن مرتبة بين الدين قد أكو. نعم. المرتبة الأولى الإسلام. مكتش مرتبة تفكر إيش مرتبة تمسلنشي. نعم. الإسلام أركان خمسة. مسلنشي كم أنا دركني قد أبيار. يعني البناء بناء الإسلام يقوم على أعمدة خمسة، أساسات خمسة. لو أسقطنا عمود من هذه الأعمدة انهار البناء، سقط البناء. كأنن جن مسلنشي يا جنوني أكن جنشكاي بيلولي قد أبيار. إذن دا زامو كريا ɗaya daga ciki mu ce ba mu yarda da shi ba to da musulunci ya ruguje na'am al-awwal shahadat an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abdu wa rasul wadana shahha faqat tadhkura na'am wadana rukunin na farko daga cikin su rukunin musulunci shine shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne manzon Allah ne na'am ma ma'ana ashhad da nace ina shaidawa me ma'anar sa na'am ashhad yani uqirru bi qalbi natiqan bi lisani amilan bi jawarihi abinda shaidawa yake nufi shine ina tabbatarwa a cikin zuciyata haka kuma a lokaci guda harshe na yana furtawa sa'annan gabbaina kuma suna aiki da abinda na shaida la ilaha yani la ahad yastahiq an yu'bad illa Allah kull ma 'ubida min duni Allah 'ibadatu batila ana akfur bi kull ma 'ubida min duni Allah واثبت العباده لله وحده لا شريك له تو سي كما لا اله الا الله لا اله باوا yana cewa ne ba wanda ya cancanci a masa bauta a cikin sama yake ko a cikin ƙasa a ko ina yake ba wanda ya cancanci a masa bauta illa Allah sai Allah shi kadai Allah kadai shine ya cancanci a masa bauta idan la ilaha illa Allah taqum ala ruknayn wannan yana nuna la ilaha illa Allah tana da rukuni guda biyu نفي وكفر بمعبد من دون الله واثبات العباد لله وحده لا شريك له نفرقو شيني اكوري كما اكافرشي ودوك وني ابين دا اكي مسا بوتا كوما بايان الله سي كما اتبتر دا بوتا دين والله شي كدي نعم ايضا نقول في شهادة ان محمد عبد رسول انه عليه الصلاة والسلام هو عبد لا يعبد ورسول لا يكذب يصدق لابد سي كما دنگاني دا شهادة wato cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne manzon Allah ne sai mu ce eh annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne ba a masa bauta shi ma bawa ne na Allah don haka ba za ka yi bauta wa annabi sallallahu alaihi wasallam sa'an nan manzo ne ba za ka ƙaryata shi ba wa hada yatallab min an nuti'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi kull ma amara bi wannan kuma yana hukunta cewa mu rinka yin da'awa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan abin da ya umarni ونصدق النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أخبر به. مجزكت هاي شكل دق لابد إن ديزو من الأشي. واجتناب ان نبتعد نجعل ما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم في جانب ونحن في جانب اخر نؤكو كما نؤكو كما شيني مسني ابين ده النبي صلى الله عليه وسلم يي هاني اكان سي زما اكان وني جيفي مو كوما وني جيفي دبن واتو مني سنشي هانسا والا يعبد الله سبحانه وتعالى الا باتباع هدي النبي صلى الله عليه وسلم يعني لا نبتدع في دين الله نؤكو shine kada mu yi bauta wa Allah sai karkashin koyarwa da shiriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kuma yana hukunta mu zama masu bi ba masu yin bid'a ba na'am al-thani min arkan al-islam hal huwa as-salah aw iqama as-salah na biyu daga cikin rukunin musulunci shin shine yin sallah ko kuma tsayar da sallah na'am لو قلنا الصلاة هذا خطأ النبي صلى الله عليه وسلم قال إقامة الصلاة ما معنى إقامة الصلاة لابد أن تأتي بالصلاة قائمة مستقيمة على الوجه الذي أمر الله سبحانه وتعالى بشروطها وأركانها واجباتها ومكملاتها أي السنن وتنتفي عنك مبطلات الصلاة حتى تكون الصلاة قائمة مستقيمة صحيحة idan muka ce abin da ake nema shine mu yi sallah sai mu ce a an yi kuskure saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iqamus sala wato tsayar da sallah tsayar da sallah tsayar da sallah kuma dole a yi ta a tsaye a miƙe a cike kamar yadda Allah subhanahu wataala yayi bayanin sallah a cikin alqur'ani manzon sa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi sallah din a aikace kuma yace mu yi sallah kamar yadda muka ga yake yin sallah mu yi sallah da sharuɗanta mu yi sallah wadda take cike da rukunnanta mu yi sallah muna kula da wajibanta da kuma abubuwan da su kammala ta nan mustahabbanta da sunnoninta sa'annan kuma mu kula da abubuwan da suke bata sallah waɗanda ake kiran su mubtilatu sala dole sallar mu ta zama ta nisanci haka al-thani iqama as-sala qulna li'annahu qad yusalli bila wudu fa hadha qad yuqal
عنه أنه صلى لكن ما أقام الصلاة صلاته باطلة وني أبو نبيو كما نقبا shine mun ce dole a ce iqamu salat tsayar da sallah ba wai yin sallah ba saboda ka iya samun mutum yayi sallah ba alwala to wannan mutumin a zahiri zamu ga yayi sallah amma bai tsayar da sallah ba al-thalith min arkan al-islam ita' az-zakah lam yaqul az-zakah qal ita' az-zakah limadha hatta tu'khadh min al-amwal tajib fiha az-zakah bi miqdar mu'ayyan fi zaman mu'ayyan ila ta'ifa mu'ayyan al-asnaf al-thamanah to na uku kuma daga cikin rukunnan musulunci shine hadisin sai yace ko annabi sallallahu alaihi wasallam yace ita uzzaka ba da zakka bayar wannan kuma za a bayar da ita ne kamar yadda shari'a ta yi bayanin yadda za a bayar da zakka ta hanyar a fitar da dukiya ayyananniya sananniya a cikin abin da Allah yace akwai zakkan a cikin su sa'annan a dauki dukiyar a bayar da ita da ga kason mutane guda 8 wadanda Allah ya yi bayanin su wanda suka cancanci a ba su zakka na'am thumma sawm ramadan abu na hudu cikin rukunin musulunci shine azumin ramadan wa hajj baitillahi alharam rukuni na biyar na musulunci shine ziyartar dakin Allah da yake makka liman istata'a da wanda ya samu iko wallahu a'lam Allah shine mafi sani